ana ma magana kana wani mene muku ne aman dalla da mana mene ana ma magana kana wani taurin kai. Sake shi ka sake shi kaga kai ka cajan mun kanka daga sama har ƙasa kaga daga waya zuwa zobe kuɗi ka caji kanka yanzu nan kamar ya in da kaina ko ina tafiya rabu da wani da kaina an ki a da kai ba fa na magana biyu ba billahi allazi ba na magana biyu kai cajan mun shi an duro ci ba Ibrahim Sadiya dar lahi Allah daidai ne ma'amman gaskiya ne yanzu je kai kai ta tsallake ka sai dan dimuna nan aka ji haka gida zan je an same ka kai to ai ma gurin kaza ne Allah ka san layin naku ne za mutun zai dai kewayo ni ba dan dimuna ban ta tsalle haka muke fama da ya zami wata bukata ce ta kawo gurin ka babba ce amma karama ce in aka duba zumunci to haka ne ka san fa ni in Allah ya sa yau aka ce ka fito takara ko ta kansila ko ta dan majalisa kai zan zaba haka ne gaskiya ne ƙuri'a ta da ta gidanmu da ta iyayena da ta yan uwana duk naka ne haka ne wannan magana so nake ka taimake ni ka dubi girman Allah ba sai ne maka kuka ba domin ka ara min jaka daya in ka aran jaka nan da kwana 7 haka ne sai ba sai kai magiya ba abin da yake aljihuna yanzu naira 20 ce da ni gaba da baya gida da waje naira 20 ce aljihuna kai ka ga wani mahaukaci can da kalleliyar fara a hannunsa a 1000 ce a hannunsa alquran kai zo mu je ko za a dace mu je mana Allah mu je kaga ana samu sai in raba sai in baka bawan Allah kwantar da hankali lafiya kalau za mu gama kwantar da hankalinka wato lima haza idan ba za ka dambu bawan Allah ID card dina na yar kuma shine naga ID card din a hannunka nake so kai mun bakwa ID card kwarai kuwa to in mu faɗin magana wawa ne ai mijinta ba wawa bane kar ka dauke ni wani da ke ni din ina da sakaki wallahi yadda ka san budurwar tinkiya haka nake wallahi me sunanka ni sunana na gaskiya Central Bank of Nigeria shine sunana na gaskiya shekarunka shekara ta 1000 ras 100 yadda ka san dan aljani ba hotonka bane a jiki wannan sanso ne suka bani matsala lokacin da na je sanso na ce ga hoto na dauka sai aka ce wani fuskata tana da yawan duhu ba za a iya daukar hoto na ba sai aka dauna tsoho na da na kaninsa sai aka samu ni ko na ga ba zan iya ba wanda ake samu shi a can gona kenan ake rigo da higari ba sanso ɗaya wannan ta Kano can dogon bene can na je aka gyara ni aka wannan dina
to madalla a dinga sa hoto saboda shaida idan mutane sun tsanta su dinga baka zan samu je wajen balansi dauke ni a hoto wanda kamar na a jiki yawwa saboda idan kowa gani ya ga hotonka ne sunanka ne zai iya baka shi ke dan kaga ba sai kai an mun tambayoyi ba a rinka shaida kenan kawai zan je yawwa gashi madalla kun dauki mutane mahaukata ai ku ne mahaukata wannan gaskiya ne wallahi ku ne mahaukata ni ne kungurman mahaukaci a kwarai ku ai na gani yan ko mahaukaci Allah sauki in baka a canji za mu samu na karya ai da gaske ai mahaukaci ne ka da ID card a bola a cikin juji Ni na ce dagan kike ashe ba dagan kike yi ba ko kike tun ɗazu ki daina wannan tunanin dan Allah ai wanda ya mutu ya riga da ya mutu Allah ya ji kansa waɗanda suka kashe shi kuma Allah ya tona asiri su don Allah ki daina kuka kin ji ki daina kuka dan Allah a kuka za ki ga Fatima kamata yake masa addu'a ubangiji Allah ya ji kanshi yanzu haka daga gidan su mamun nake iyayen sun tabbatar da cewa ma sun yafe sadakin da suka kawo wallahi ta ɗaya bai sa ba. Haba malam. Assalamu alaikum. A tashi a zuba min shayi ko jiki i tsami. Bayan ni jiki na gama yin tsami. Ya na ganin tagumi me yake faruwa ne? Lafiya? Duk wani tsami da kake cewa jikina zai yi jikina ya gama yin tsami. Ban gane. Duk wani tsami da kake so jikina yi. Ko yi tsami kamar tsamiya ko lemon tsami ko kamar ruwan tsagwaro ya gama tsami. Ko tsamin tsami na tsamin tumakai kenan. Nake gaya ma. Nan fa gaba ɗaya tsame na aka yi tsamar aka tsame ni. An cuce ni an gama da ni. Kuma wanda za su yi min wannan tsiyar yaran fir'auna ne. Allah wallahi. Ka san mun tarkata na tarkata yan kuɗaɗe mun yi adashi da masu shayi. Adashi shekara. Ni ne wannan ɗaukar na je na ɗauko adashe na gaba ɗaya. Allah saba ta farko. Na sai wallet na yi jimillar kuɗin na sa su a ciki. Na sai waya ta zamani wata dan masheshiya. Wacce duk budurwa da ta gani sai na ɗau hankalinta. Kawai ina sallah na zube. Sai na ji an ɗan zungure ni ji nake mutane ne suka zo mamu. Zan yi ɗan limanci a gaba sai na matsa. Ashe matsawar da na sun tarkace da abin da nake da shi sun wuce ni. Alhamdulillah. Kai godiya ma kake na ji daɗi da Allah ya sa ka gano cewa kai din nan an kwashe ma kuɗi bayan da zaka iya yi. Kaga kana da iyaye. To. Kana da ƴan uwa. Shikenan. Da matarka baka zakka, baka kallon zakka, baka kula mai zakka, baka mu'amala da masu zakka, dole kuɗin ka su rinka lalacewa. Na ƙi na yi zakkar. Duk wani aikin lada da me baka yi. Na ƙi ne. Zantan gyaran makabarta baka yi. Sai dai ka samu guri ka laɓe. Ka zauna kana kallon matan mutane matan aure. Bai baka sani ba. Shi ido dole a bashi abinci. Ai to kuma dai na ga mace mai kwari mai kyau. In dai magana ce akan wannan. Ai baka sani ba. Ni fa Fir'auna ma ba tsoron sa dake ba. Ina da yi ne saboda cewar
maimaita abin da ka faɗa akan malam Nazifi. Ta nace ma gyaran makabartar nan yau ma za a zauna sai ba inda yau ba abin da zamu yau sai to Allah ba su lada madalla. Malam Nazifi. Kai!